Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa ina masu buƙatar magani sha yanzu magani yanzu wanda yake kuma natural ne ba tare da mixing da wani ƙwaya ko wani abu da zai illatar da mutum ba. Wannan da kuke gani sabon yaji ne da kan maza wanda muka kawo muku shi. Wanda kaɗan daga cikin aikin wannan yajin shine yana ƙara ƙarfin gaba, yana hana saurin kawowa, kuma yana sa mutum wanda ya inzali gaban baya iya tashi, yana sa ko ka inzali gabanka ba zai kwanta ba, za ka ci gaba da kusantar iyali. Hatta waɗanda suke da sanyi ko basir, hawan jini da ciwon suga, waɗanda in sun sha magani baya musu aiki, ku yi amfani da wannan, yana taimaka ƙwarai da gaske. Ko da kana da shuga da hawan jini ko basir ko sanyi zai maka aiki da yadda Allah. Kuma wannan babba ne, muna ba da shi 4,000, akwai ƙarami da ake ba da shi 2,000. Wanda yake bukata ɗaya ko sari zai iya tuntuɓar mu, ga lambar waya nan zai iya kira ko ya